suwaye ɓangaren ma suwaye ɓangaren ma da su ɗaya sewa shanarun koko sewa sai hudu sai kai ma shi ɗaya an kasa sai gara mamu hudu da masu rukuri ya yi haka amma kamar kai za ka sun dan fiye wa mutane sun bi wannan ma ya tsakiya su biyar su biyar ne kuma nan kai ku biyar ne kuna da bukatar tsarin musu a kun shirya ne kai mun karo wani ɗari gemu ban da su ban da malam da media za ka media daya biyu hudu media ko kuma daya biyu sai su yau da za ku yi magana ba ne abu da basi ba ne mutane a wajen nan ko ba mutane shiru ne abu da basi ko mutum da yawa mutum da za a kira ku akaramakallahu salamu alaikum da shawara salamu alaikum ma daga san suna na komanda abba baban dugon wanda yi shawarar da zan ba akan wannan tunda an ce abu ne na addini kuma hujjoji ne daga Allah da manzon Allah littafin alkur'ani mai girma da hadisi to dan Allah dan annabi idan an gama wannan abu duk inda fahimta ta kai ta irin gari da Allah tsakanin malam Usman da malam Shehu kada wani daga cikinsu ya je ya ɗauki nasa fika ya yi zage-zage saboda magoya baya kun fahimta idan Shehu ya ɗauki ya yi zage-zage cewar ya yi nasara magoya baya za su tundura idan malam Usman ya ɗauki nasa fika ya yi zage-zage ya ce ya yi nasara to dukkansu su gane cewa nasara ta Allah ce kuma su gaya magoya bayan su ala su bika cewar an yi wa Allah da manzon Allah aiki kuma sako ya isa wannan ni shine shawarar da zan bayar. Assalamu alaikum. ji tsoron yanzu bangaren wa za a karo mutum da malam Usman a ga shi nan shi zai nuna muku da nuna ma ya ci ba fara ba kamar yadda ya ba wallahi na siya don magana idan aka gama tattaunawa adal Allah ina tashi majalisi da Allah yana tashi majalisi in za a sanya wannan abu da Allah ka yanzu ana yi a live ko ana yi a live kuma za a bayan an zama za a tafi kuma rubar sa yadda wanda ke da bangaren sai in girman Allah kada wani da kanan zuwa inda dama zai iya ci gaba da magana shi akan hadisi amma inda dama abin da ya shafi tattauna saboda gaskiya kamar da wani na za ka haifar da hadisi mara musamtuwa wanda abin da aka yi kawo dace na wajen ayyana ma an gama yana da magana da Allah muna neman alfarma gaskiya wallahi wani shawarar ta sun tare da Allah in mun tsaya majalisi kada mu tattauna a kanta kuma ko da wani ne zai mana tambaya ko ya gaura mu akan cewa saboda dukkan mu yanzu ana da yan uwa suna da fahimta kana da shawara da zuwa da abin za a fahimta yawwa Allah a majalisi abin da Allah ya yawa ni ma ina da magana ne ba kada kawai mutum bayan an ta shauri ya ce zai wata magana a tsakanin tattaunawa tunda dai already an riga an haskaka ba wani yanzu biyar zai yi kuma da shi me kake so yawa ni magana ta dama mu daga bangaren mu da muka mayar da daga bangaren mu da muka mayar da magana dama ba zagi a ciki ba cin mutunci dama a farko ne aka samu wannan da haka dama mu ban da ka kawo ta magana idan ka zo da wannan magana mu ma muna da wannan gaba yauwa inda ka zo da wannan magana muna da irin ka gane ai abin da ya zo da shi ya so daga kan kari abin da ya faɗa muna da shi ya fi ɗari shi ba shi dan ba ya cikin waɗanda abin da ya faɗa irinsa muna da shi ya fi ɗari Allah ka shi Ibrahim shi ya saka kan ka'ida za ka fitar daga gurin nan ya aikin ka Allah za ka fitar daga gurin nan
aikin Allah ga zo dan mu dan hayaniya ba ne da ka zo aikin yanzu Allah maganar da wancan ya fata ai magana ce ta hankali me abun ta da hankali a cikin wannan ne da ka zo aikin in Allah kana da irin ta dubu sowa to me za ta so haka kar wani ya sa baki a cikin ta abin da suka faɗa kawai mu ji su al'umma su hukunci har wani ya sa baki kada kai magana wani ya ce zai yi shi ta sa aka ba da damar shawara amma ko wani a lokacin ba Allah kada wani ya yi tafi yes kada wani ya mana tafi kada wani ya mana tafi ku kula da lokaci duk wani Insha Allah. minti goma da Allah sai ku ɗauko hannu ba mu ba mana ta sai ku ɗauko in dai minti goma ce ai ga mun nan mu gudun ma za mu yi kenan sai ku kula da lokaci karfe lokacin ya fara kai ko dan Allah ku lazumci kawai da an daga maka hannu lokacin ɗaya idan kararwa ne a ofis ne ba ku da kararwa na ɗauke a akwai kararwa da Allah samu inda ta ana yi da yayi da za a daga hannu a cikin mulana zai ba mu amma zaɓi masu daga hannu kawai wani kuma ya zuzuge lokuta sai da su fara za mu shigar da lokaci أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته muna godiya ga Allah madaukakin sarki da nuna wani wannan lokaci mai albarka don tattaunawa ta ilimi a tsakanin waɗansu ujimai mawaka annabi sallallahu alaihi wasallama tsakanin dan uwa sai Malam Usman da dan uwansa sai Malam Tabi'u Is da an neme mu zo don mu mushahadar wannan zama da za a yi a tsakaninsu ba zama ne na faɗa ko zama ne na ƙuri a cikin janarun annabi sallallahu alaihi wasallam ba zama ne da za a yi a kan wata matsala wanda dama musulunci ya gaji irin waɗannan abubuwan idan abu ya taso malamai sukan yi rubuce-rubuce a tsakaninsu wasu malaman sukan yi faɗin faɗa a tsakaninsu idan wata matsala ta ilimi ta taso a fagen da suke yi wanda kowanne a cikin su sha'iri ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama cewar ga wata fahimtar sa kai to ba laifi bane idan ka zo a zauna kuma kowa ya yi ardin dalilansa ko hujjarsa a cikin matafiyar da yake kai ko kuma abin da ya fahimta dangane da wannan matsala yan wannan matsala ce sananniya wanda mun shaji tsakanin ɗan'uwa Malam Usman cewa wannan hadisi akan sayyidina hadisin sayyidina Jabir dan Abdullahi cewa wannan hadisi ba hadisi ne tabbatacce ba ko kuma ma ba hadisi ne wanda yake akwai shi ba shi kuma ɗan'uwa Malam Tabi'u Izzi yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce kuma akwai wannan hadisin wataƙila kowanne yana da dalilai da hujjoji da zai bayani to waɗanda ba su sani ba shi wannan hadisi ne wanda aka nasabta shi ga ɗaya daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama sayyidina Jabirul Ansari ɗaya daga cikin hadimai na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda kuma Allah ya ba shi tsawon rai sannan kuma ya rawaici hadisai da dama a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama dan yana ɗaya daga cikin sahabban ce suka rawaici hadisi sama da 1000 a wajen manzon Allah shi kadai ya rawaici hadisai fiye da hadisi 1000 a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama dan haka wannan yana ɗaya daga maganganun da ake cewa daga wajen sani shine hadisin wato ainihin haske daga hasken annabi sallallahu alaihi wasallama cewa awwal ma khalaqa Allah ta'ala nura nabiyyi ko kuma awwal ma khalaqa Allah ta'ala nuri da yadda yanayin hadisin ya zo to hadisi ne wanda ake nasauta shi ga sayyidina Jabir wanda dan uwa sayyidina Rasul yana ganin cewa wannan hadisin ba shi dan uwa Malam Tabi'u Izzi yana ganin cewa hadisi ne tabbatacce ba ana magana akan shi kansa sahabin bane ana magana ne akan nassin wannan hadisin domin shi sahabin akwai shi tabbatacce ne
bari ma Bukhari da Muslim sun fitar da hadisansa. Bukhari da Muslim sun fitar da hadisansa. Buhari shi kadai yana da hadisansa, Muslim shi kadai yana da hadisansa da ya rawaita. Saboda haka sahabi ne tabbatacce, babu magana a kansa. Wannan maganar da ake magana a kanta ita ce. To muna da doka da muka sa a wannan zama, ba zama ne na kura ba da ni da dan uwana sai Imam Ali, cewar kowa a cikinsu za mu ba shi dama ya minti 10 ya kawo hujjojinsa da dalilansa. To sannan za mu ƙara ba wa kowa minti 5 a cikinsu ya ƙara ba da hujjojinsa da dalilansa. Idan hali ya kama to kuma za mu bar wa wajen sa'a ga 'yan uwa masu saurare, an ji dai hujjar kowa, an ji kuma dalilan kowa. Wannan shi ne abin da muka yi ittifaqi a kai, kuma kowannensu ya da da wannan tsari da muka ce a yi shi akan haka, don ba zama ne na ƙura ba, zama ne na ƙarawa juna sani da kuma fahimta. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya sa alkhairi a cikin wannan zama, Allah kuma ya haska mana daidai da kuma ba mu ikon karɓar wannan daidan albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna jan hankali gare su, dukkanin su kowa ya musu shaida da cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kyakkyawan zaton mu kowa kokari yake yi ya ga yayi difa'i da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba magana ce ta rigima, ba magana ce ta tada hankali ba. Yasa muka kebance wannan guri kuma suka neme mu zo mu gani yadda za a yi abin, ba wai dan mu hukunci ko mu yanke final magana akan abin da suke ba. Muna fata Allah ya sanya alheri a cikin zaman, Allah ya sa mana albarka. To yawa wannan hadisi kamar yadda aka ji daga Sayyidina Jabir dan Abdullahi ne yadda ake faɗa, cewa ɗaya daga cikin ɗan uwa yana cewa bai inganta ba, ɗaya yana cewa hadisin akwai shi. Saboda haka za mu ji ta bakin ɗan uwa sai Malam Usman, wanda yake ganin cewa wannan maganar ta zama mashahuriya babu ita, sai kuma mu ji ɗan uwa ya ce mana cewa wannan abin da ya kore a'a akwai shi, sai kuma mu gani a sake ba su yi dauraya. Sai Malam Usman da dukkan girmamawa muna baka dama da kanan ga yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna sauraron ka, a yi mana bayani akan wannan hadisin da yadda aka fahimce shi. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا نبينا وحبيبنا وقرة محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ثبتنا على الإيمان وتوفنا على الإسلام. اللهم زدنا إيمانا وتسليما وألحقنا بالصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كما يدعى عليه بياني كما حديثي farko wani hadisi ga shi cikin fahimtar al'amari wani ba cikin ɗaya daga tuban wato wanda ake itimadi da su a cikin musulunci, ma'ana littafi ne wanda mulasa ma'ana cirowa aka yi daga wasu gurare, cirowa aka yi daga wasu littattafai. shi na abu da ke farko yana cewa عن سيدنا جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قلت يا رسول الله بأبي أنت وأمي أخبرني أول شيء خلقه الله تعالى قبل الأشياء. قال أنا جابر يتم من زم الله صلى الله عليه وسلم يا أنا وأنا لا بارك وألا يفعل أنت كابوكم. قال فقال شيء خلق الله تعالى قبل الأشياء نور نبيك يا جابر سيجمين نوري daga haskensa. wannan gabar na gama karanta bisa da kuma kanta min nuri wani shi ne
fitina ta farko wacce ta rikita bana ta zama da cewa babu wata aya da ta yi nuna irin cewa an cira ci hasken manzon Allah cikin hasken Allah ko kuma daga hasken Allah فجعل ذلك النور يدور بالقدرة حيث يشاء وحيث شاء الله تعالى ولم يكن في ذلك الوقت لون ولا كلام ولا جنة ولا نار ولا ملك ولا سماء ولا أرض ولا الشمس ولا القمر ولا جني ولا إنسي فلما أراد الله عز وجل أن يخلق الخلق يا إلى الله ينفي a lokacin ba komai ba duk wani halittu da nisa ba ya ila ala da ya halitta halittu sai hadisi ke cewa ba a sama zalikan nura arba'ata ajzai sai Allah ya raba hasken da gida uku kan go faj'al min al-juz' al-awwal al-kalam sai Allah ya halitta الكلام إلى جزء الفرق والثاني اللوحة نبي يوسف على جهنم والثالث العرش نوع على العرش ثم قص إيرم ثم قسم الجزء الرابع شيء ولا كشف أنسى كهرباء شيء لا ولد إلى 4 أجزاء زوج لا ولد فخلق من الأول سأكار على التالي كشف برضو حملات الأرش ملايكون استقبل كان ومن الثاني على الكرسي daga biyu na biyu aka yi kujera wacce ala gaca wasu a kursi wasu sama a falar wa min salis daga nan kuma baki mala'ika sauran mala'ika kun ala hamalat al-arsh kun baki mala'ika sauran mala'iku da suke yin ayyuka da Allah ya musu umarni sai aka ce su da nan kashi ومن الآتو قال سي أن أنا روى من الأول من الأول نفرق سأجل السماوات ومن الثاني سأجل الرضين حق السيبة ومن الثالث نوع الجنة والنار ده كده سي ليه الربوة ثم قسم الجزء الرابع 4 أجزاء سي أكي ربو النشيما كده هدو فخلق من الأول نور الأبصار ونور أبصار المؤمنين حسب ما قانون ومن الثاني جزء نبيو تغير لأك ربا شي ما سي أكي مي ساكي نور قلوبهم حسب زكاة المؤمنين وهو معرفة بالله شيني سنن الله علم سنن الله ومن الثالث سي أكا دغنا كما سي أكي nurul alsinati hasken da suke cikin harasa nurul alsinatihim gaji ainihin mutum gabar da gari ba nurul alsinatihim hasken harasan mu'minin wa huwa tauhidu shine abin da suke faɗa na tauhidi kada ga Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan shine hadisi na farko da aka fara faɗa shine ma'ana hadisin yanda yake to abin da zai rikita da ke cikin wannan hadisi sai mu duba mu gani duk wanda yake cewa akwai hadisin nan kaga da yawa kaga a cikin sufaye na tabbata mai jayi akan cewa ya tabbata hadisin akwai shi na san bai kai suwiɗi ba kuma bai kai gumari ba amma mai gumari ya faɗa akan hadisin kawai zana maganar magabata ake ɗaukowa ba magana ta za a ɗauka kuka to ba ni na fara rubuce shi ba wanda ya fara rubucewa imam suwidi cewa yi makala imam suyudi fil hawi fil fatawi a cikin littafin sahawi fil fatawi sai ce laisa lahu isnadun yu'tamadu alayh wannan hadisin kaf kwata ba shi da isnadi da za a iya dogaro ma a tabbata a ce akwai hadisi haka wannan shi duk na babu shi suwidi ya yi gaskiya dan hadisi da rakaka irin wannan baya tabbata a ce magana annabi ce
duk magana da kake ta da nakata wallahi ba ta manzo Allah ba ce magana da taka ba ban yi faɗa ba magabata da suka faɗa sai kara cewa wa huwa hadisun mawdu'un sai yi kenan na ga magana ta mata zo karshe tuna abokin mujadala sufi ne amma ga shugaban sufa ya can tun kan shehu tijjani sai ya riga zuwa ya ce hadisun mawdu'un kuma shi sufi din nan mujtahid ya kai matsayin mujtahidi ya ce hadisi ne mawdu'i ma'ana tatsuniya ne ƙarya ne babu shi kage ne wannan magana su yi ya ƙara wata magana a kai kaga magana biyu ko ya ce laisa lahu isnadun yu'tamadu bihi ya ce wa huwa hadisun mawdu'un biyu duka a cikin hawi sai ce fal jumlatu hadis fal jumlatu abinda za a dauka jumla na ma'anoni ko na maganganu akan wannan hadisi sai ce fal hadisu munkarun sai wannan hadisi a wajen malaman ilimin duniya kaf munkari ne bai cancanta ma ka dinka bada labarin sa ba a matsayin sunansa ilimi kai kara kuma cewa mawdu'u kaga ya kara mai mawdu'i a bigire sai ce wala asala lahu fi shay'in min kutubus sunnah yace ba shi da asali kaf a cikin littattafan sunna in aka ce littattafan sunna za ka yi cewa kutubus sunnah gaba ɗaya littattafan nan gaba ɗaya babu wani hadisi a ciki littattafan da musulmai suka ɗauka a matsayin bayan ƙur'ani su ake sawa a gaba ba ka ba shi da asali wannan ya zo cikin hawayoyin fatawi a mujalladi na 1 shafi na 325 shi kuma gumari cewa yi idan kai mai yabo ne ma ka ɗauka a matsayin shi hadisin yabo ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam kuma har kake gina yabon annabi akai sai ce wala yakunu madhuhu alaihi salatu wassalamu shafi Allah shi mai yabon annabi da wannan hadisi to yabon annabin ba zai zama sa sanadiyar ceto ba domin shi yabon an gina shi ne fil kazib alaihi sallallahu alaihi wasallam an gina shi ne akan ƙarya akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma sai ce illa an ya tuba har sai in ya tuba lokaci yayi baka illa an ya tuba sai in ya tuba haka shi shehi in Allah ya sa ya rasa wata hujja to illa an ya tuba da sauran wanda suka fahimci cewa hadisi sai an tuba wassalamu alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah yan uwa ga shi mun saurari dan uwa Malam Usman ya yi mana bayani akan yadda hadisin yake da kuma yadda malamai suka rushe shi cewa wannan hadisin ma babu shi kuma babu asali da shi a cikin littattafan musulunci kamar yadda ya kawo mana har ya bayani akan littafin Suyuti al-Hawi lil Fatawi. To alhamdulillah za mu tafi ga malam shehi, za mu baka dama. Kaji malam Usman ya ce wannan hadisi ba babu shi kuma duka malaman musulunci sun rushe shi, babu wani asali a kansa. Za mu ji kai kuma minti 10 ka me za ka ce? To bismillah astaghfirullah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ba mu damar wannan zama saboda tabbatar da hadisi ko babu shi. Ba zan tsaya karanta hadisi ba kamar yadda Malam Usman ya riga ya karanta shi ya wadatu saboda amfani da lokaci. Kuma ba zan fara kai hali zuwa ga ni da ya ce zai dawo kan wata nukuta min nuri, ina fatan ya dawo insha Allah in ana sai koma magana. A shi wannan hadisi kamar da Malam Usman ya fara ɗauko shi a cikin Faidul Ahmadi ba kamar da faɗa ba asali ba ne, tabbas ba asali ba ne ba. Shi Ibrahim ne zai yi rubutu game da abin da ya shafi sira ta hanyar annabi, sai ya ɗauko hadisin daga littattafai na magabata. Da na ce daga littattafai na magabata, idan aka ce babu abu to bayan da ra'ayi a ce an je wani waje an ɗauko shi. Yawwa idan aka ce babu abu to babu wanda ra'ayi a ce je ka ɗauko min abu kaza, ko kuma shi Ibrahim da ya ɗauko tun da ya fara yin amfani da Faidul Ahmadi sai mu tafi ta can din. Shi Ibrahim da ya ɗauko duk da bai bayyana cewa a ina ya ɗauko wannan hadisin ba, insha Allah za mu tafi zuwa ga shi wannan hadisin
mu ji shi hadisin wai daga wa ma ya fara zuwa. Alhamdulillah shi wannan hadisi na Jabir duk wanda ya kawo an same shi, kuma malamai da dama na addini wanda suke suka ne a bangaren hadisi sun kafa hujja da shi kuma sun kawo shi a cikin littattafansu. Zan fara da wato babban malami masani na hadisi wanda kaf malaman ilimi sun san shi musamman na bangaren ilmul hadis, kuma kamar yadda aka sani Imam Bukhari da Muslim ma suna yin ruwaya daga maganganunsa. Shine al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani wanda rasuwarsa shekara 211 ne bayan hijira. Shine ya kawo wannan hadisi a cikin musannafin shi. Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo wannan hadisi da wannan lafazi kuma da sanadinsa ya kawo shi. Na farko kenan kamar yadda Malam Usman ya ce babu shi ko to Malam Abdurrazzaq As-San'ani ya kawo shi a cikin littafinsa Musannaf, kamar yadda alhamdulillah muna tare da malam ya san me ake nufi da musannaf ko littafi ne na hadisi. Akwai maratibu, akwai littattafai da ana samu wannan a ce masa musannafi ko musnadi ko sahihi, kamar irin sahihi Muslim ko sahihi Bukhari. Akwai musnad da Imam Ahmad, musannaf na shika wato gashi shi na wato Abdurrazzaq kenan da nake magana akai. Da haka Abdurrazzaq yana da musannaf, kuma wannan hadisin daga shi ne aka samu shi. Yanzu kuma zan tafi ga malaman da duka suka ambata, don ba zan ɗauki Shehu Ibrahim kamar da faɗa ba asali ba ne. Zan tafi waɗanda suka gabaci Shehu Ibrahim wanda sun ɗauko wannan hadisin sun yi magana a kai. Na farko na fara kawo malami wanda a cikin musannafin shi aka samar da wannan hadisi da isnadin shi, shine Abdurrazzaq As-San'ani a cikin musannafi na shi wanda yake mafqudi. Na biyu akwai Imam Al-Baihaqi, ya mutu yayi wafati a shekara ta 458. Ya kawo shi a cikin littafinsa Dalailun Nubuwa, inda ya bayani mai tsawo akan hadisin kuma ya gaba, wanda in mun zo za a bude abin da ya shafi magana akan hadisi sai mu tattauna akan abin da su suka magana din. Sai wanda malam ya kawo shine Imam Nasyu'i, ya rasu a hijira ta 911. Amma kafin mai gaba ina so a nan in fara haskawa Malam Usman wata ka'ida ta malaman hadisi. Shi malamin hadisi makonce malaman hadisi musamman bangaren zari da ta'adili ko sahahawa ko da'afawa, akwai malaman da su malaman hadisi suka ce idan suka yi magana akan hadisi to ko hadisi yana da isnadi ko bai da isnadi wannan hadisin za a tashe shi. Misali kamar irin Imam Bukhari, Imam Muslim bin Hajar al-Asqalani, Imam Ahmad bin Hanbal, waɗannan malaman idan suka da'afa hadisi ko suka sahaha hadisi to wannan hadisin ingantacce ne, in kuma da'afa shi suka yi to mai rauni ne. Da haka idan suka kawo hadisi wani na kasansu ya zo ya saba musu, to a nan ana aiwatar da tarjihi ne, wanda in mala ya san ka'idar abin da ake cewa tarjihi a cikin afuwa ana gabatar da ana yin tarjihi ne idan aka yi mukarana tsakanin malami wanda yake ya yi magana akan na kasansa ko na samansa. An fahimta wannan kenan. Da haka shi yasa na da tsayawa ne na dan yi bayani. Da haka Imam Nasyu'i kamar yadda na kawo shi afuwa Baihaqi da nake magana akan shi ya rigayi Imam Nasyu'i kuma ya kawo hadisin a cikin Dalailun Nubuwa, kuma bai bayyana cewa hadisi ne maudu'i ba. In aka ce mu hadisi maudu'i, hadisin da babu shi kirkirarsa aka kawai aka faɗa. Da haka wannan na biyu kenan. Sannan abu na uku shine si Imam Nasyu'i ya kawo shi a cikin Mawi kamar yadda ya faɗa, sannan ya kawo shi a cikin Qasa'isul Kubra littafin sa. Ya kashi a cikin Mawi, ya kashi a cikin Qasa'isul Kubra. Amma za mu dawo kan maganar da shi ya faɗa ta shi ta ita Imam Nasyu'i. Sannan za mu koma gun Kastalani wanda ya rasu a shekara ta 923, marubuci ne, an san shi, malaman hadisi sun san shi, ya yi ishara da wannan hadisin. Sannan za mu koma
wajen hadidu da bazan tsaya yi magana akan shi ba saboda yanayi na wato lokaci kan ci da lokaci na. Akwai imam na Ajluni ya kawo hadisin, shi kuma ya yi wa fati a shekara ta 1162. Ajluni duka malaman hadisi sun san shi a bangaren da'afawa ko sahawa. Malam Ajluni wanda yayin da ma ya kawo wannan hadisin shi ake akwai littafi kashful khafa ya kawo shi a cikin kashful khafa. Shi kuma wannan littafi kashful khafa Imam al-Ajluni ya yi rubutu ne akan tattaro hadisai waɗanda suke sahihai da da'ifai da waɗanda suke wato mawdu'ai. Ya kawo hadisin da isnadin wato abinda wanda na fara yin magana a kansa shine musannaf na Abdurrazzaq. Ya kuma jingina isnadin ko ya jingina hadisin da Abdurrazzaq. Shi Ajluni ina ƙara jaddadawa, Ajluni malami ne na hadisi, malami ne na sahahawa da da'afa. Ya kawo hadisin kuma bai ce hadisin da'ifi bane, bai ce maudu'i bane, bai ce kuma me munkari bane ba, kamar yadda malam Imam Nasyuti ya faɗa. Da haka wannan kenan, wannan su ne malaman da a yanzu zan kakkawo malam kamar yadda ya ce babu wani malami ko kuma babu wannan hadisin a cikin sauran littattafai na a'imma da suka gabata. Yanzu to na kawo masa su, ina so malam ya gaya mana shin ta ya aka yi da ya ce babu su kuma a cikin waɗannan littattafan aka samu hadisi wanda dukansu da suka kawo in magana ne ta rauni ɗaya sun yi magana a kan rauni, amma babu tsakanin da Imam al-Ajluni da shi Baihaqi da na kawo ba wanda ya ce hadisi ne maudu'i. Mutum ɗaya ne da ka kawo kan Imam Nasyuti shine kace kamar yadda ka faɗa, wanda alhamdulillah ma a yanzu ga muna da Alhawi lil Fatawi, muna da shi za mu iya tabbatar da abin da malam ya faɗa daga abin da zai kafa mana hujja da shi ga Alhawi lil Fatawi. Da haka bi ma wancan insha Allah kamar yadda na kawo dalailin nubuwa ko na kawo na littafi na Kastalani ko na kawo na ainihin afuwa yake da suna ba musamman ba shi abu yanzu na farko da na fara kawo. Na kawo magana ta malami wanda yake shi ne na uku da na fara yin magana a kansa, a afuwa na hudu Kastalani. Sannan na kawo shi magana ta hudu ta Ajluni da na ce shi malamin hadisi ne, shi ma bai ce hadisi ne maudu'i ba, kuma malami ne mai da'afawa da sahaba. Da haka da wannan nake bayyana wa malam Usman cewa wannan hadisi samamme ne, kuma duk littattafan da na ambata masa suna nan, za a iya zuwa a duba idan da akwai su, in babu za a iya tabbatarwa. Kaga maganar a ce babu hadisi yanzu idan ƙarya ne musu, kamar yadda ya ce duk a littattafan malamai babu wannan hadisin, to na faɗi malamai aƙalla guda 4 ko 3 duka, kuma na faɗi littattafansu wanda za a shi malam Usman zai iya zuwa ya duba don ya tabbatar akwai ko babu. An fahimci wannan magana, wannan shi ne abin da yake kasa. Lokaci ya yi? To alhamdulillah mun ji bayanai daga dan uwa malam Tajul Izzi inda yake bayyana mana cewa wannan hadisin akwai shi, har ma ya ambaci inda aka ce akwai wannan hadisin, wato kamar shi ma yana tabbatarwa cewa akwai shi, kamar yadda malam Usman ya tabbatar cewa babu a cikin karatunsa. To alhamdulillah sauran zagaye na biyu za mu je ga dan uwa sai da Usman. Alhamdulillah kana da minti 5 a yanzu da za ka yi dauraya akan abubuwan da ya faɗa. Wato duba ga abin da take kawo ya taimaka mu. Abin da ce babu shi in ana maganar hadisi akwai kutubu sitta, in baka same shi nan ba to babu shi. Kutubu hadisan da aka yadda da su a cikin musulunci. Wani ya yi wata magana, asalin maganar nan Ibn al-Arabi ne ya fara faɗarta, shi wani hadisi. Ibn al-Arabi al-Khatibi shi ya fara faɗar wannan magana, kuma shi Ibn al-Arabi wato jazman duniya ta yi masa shaida da cewa shi mushriki da abin da yake faɗa cikin wato jawahirul ma'ani yana cewa alkaunu ba alkaunu kullu huwa Allah ba, inna ma'asharal arifuna nara kullu shay'in huwa Allah. Wannan mutum ne bai da kira da shi ya fara maganarsa
sannan sai aka zo kan su wayannan malaman da suke duk wanda ya kawo ba sika bane wanda ake dogaro da maganarsa. Ajiluni ne ya kawo, da ya karanta Ajiluni ba zai taba magana akan Ajiluni din ba. Ajiluni na cikin mutanen da suka ƙaryata hadisi, duba lambar hadisi ko a ce wani ya taba magana akan kaza ba shine hujja ba. Yana da kika dauki littafin karanta Ajiluni in kai fashi aka to yanzu ka ci amana Ajiluni, saboda shi korewa ya kare ya ce laisa lahu aslun, laisa lahu aslun, kamar yadda aka ce hadisi laisa lahu aslun to babu shi a cikin kutubu sita. Amma ina so ga shi a gane in akwai inda yake a kutubu sita to ya nuna mana wannan, na ce babu shi a kutubu sita. Sannan wannan hadisin abinda isa bai karɓu ba wajen manyan malaman addini, maganganu ne na Allah subhanahu wa ta'ala suka ruguje hadisin baki daya. Saboda duk hadisi da ya inganta baya karo da alkur'ani. Idan ka ga hadisi kam ina malamai suka ce idza ra'aita al-hadisa yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul wa yunaqidu al-usul fa alam annahu mawdu'un. Wannan sharadi ne na ilm ya malaman musallam suka ce idan ka ga hadisi yubayinu al-ma'qul wa yukhalifu al-usul, in ka ga hadisi yana rikitar da asalin masu ilimi kuma ina karyata alkur'ani fa alam ya kai dan uwa ka sani annahu mawdu'un, wannan ƙarya ne. Ga dalilin da ba ƙarya suratul alaq shi hadisin yana cewa an halicci mutane da haske, juz'in mutum ko aljanna ce da haske. Suratul alaq sai Allah ya karyata haka, ba annabi baya magana, Allah ya karyata shi. Ina gane hadisi ne kaga yana daidai da abin da ma'ana wani alkur'ani suna tafiya daidai, hadisi ya karfafa aya ta karfafa hadisi. Amma idan aka yi magana aya to duk abin da aya ta rubuce ba zai zama hadisi ba. Gashi nan kamar wannan magana ubangiji yake cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, sai ce khalaqal insana min alaq. Allah ne balago yace Allah ya halicci mutum ne daga ruwa. Sai ce a cikin suratul tariq sai Allah ya kara cewa bal yanzuru al insana mimma khuliq, sai ce khuliqa min ma'in dafi'. Allah ya kara cewa ya halicci mutane da ruwa addafi mai tuntukuɗar juna. To kaga wannan ayoyin sun tabbatar da abin da aka yi dan adam, shi kuma wannan hadisin ya ƙaryata wannan ayoyin. Wannan shine dalilin sa kasancewa maudu'i ba a aiki da shi. Sannan maganar ajibi ne na faɗa, na ce ko da kai mai yabo ne ko to in kana magana da irin wannan hadisi na Jabir kana aiki da shi, yace kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi annabi ƙarya. In ji Sagani, magana Sagani, wani magana Sagani ce kai da kake yaban annabi da wannan baitin, na nuna duniya cewa ni kai na yi baitoci a kansa, amma da na yi karatu sai na fahimci ba daidai ba ne. Duk hadisin da ke warware aya sauran minti biyu, duk hadisin da ke warware ayoyin Allah ko ke warware maganganun annabi tabbatattu to ba hadisi ba ne. Manzo Allah ya ce a cikin hadisin Bukhari ice kullukum min adam, sai ce wa adama min turabin, sai ce ina akramakum inda Allah ya ta'ala. Wannan hadisin na Jabir da muka ce babu shi ya karanta wannan magana. Aljanu Allah ya ce ya yi su da wuta, shi kuma wannan hadisin yana cewa an yi aljanu da haske. Wannan ya sassaba Qur'ani, in ka hadisi na saba Qur'ani in ji malaman hadisi suka ce fa alam annahu ƙarya ne. Da haka wanda ke cewa babu shi a cikin asali kaf shine a kutubu da babu, idan akwai ka kawo wannan kutubu sudda ne wannan. To alhamdulillah mun ji dan uwa sai Malam Usman inda ya su kwana wajen ƙara da'ama hujjarsa ta cewa wannan hadisi wato ba tabbatacce bane saboda ya saba Qur'ani, kuma shi kansa Ajiluni da malam yi bayani akai ya saba. So za mu je wajen Malam Shehi, kai ma kana da minti 5 da ya rage maka. Rage waye? Assalamu alaikum. Gaskiya an samu sabani, malam ya ce Ajiluni ya ce ƙarya yake yi ko kamar Ajiluni bai ce in kai wannan hadisi na ƙarya ba, amma ba wannan magana ma nake so na kalla ba. Abin da nake so na kalla ya yi wata magana ta ce ya kawo sura cikin suratul Alaq. Allah subhanahu wataala ya ce ya yi halitta kalakahu min ma'in dafiq ko yakhriju min bayna as-sulbi wat ta'i. Wato idan ya faɗi wannan maganar kamar yana rubuce ayoyi ne da yawa waɗanda suka yi ishara na Allah subhanahu wata'ala
ya faɗi kafin ya yi halitta sai da ya fara creation na wasu abubuwa kamar a ce sama da ƙasa ko da mala'iku da hasken da shi malam Usman kullum yake kokarin korewa cewa Allah subhanahu wata'ala bai halitta hasken annabi da farko ba. Aya duk da ba ma sai na bude wani maraji a nan ba, ayar da zan fara kalla a nan shine Allah da yake magana wa akhadna misaqan nabiyina, idan muka dauke ta da barta wa mala'ika ya ɗebo mai kasar ya sarrafa kasar sannan ya yi annabi Adam, sannan bayan ya yi annabi Adam ya halicciwa Hawwa'u daga jikin annabi Adam. Duka wannan yana ishara ne zuwa kafin wannan jikin na ayi halitta ta jiki wannan to Allah ya halicci wani abu. Da haka idan wannan yana magana cewa duka abin da zai zama tabbatar sai korarre ne daga sababin wannan hadisin, saboda hadisin yana cewa an yi hasken annabi kafin dukan halitta, to zai ruguje waɗannan abubuwan ce. Yana so ya ruguje nisa da Allah ya ɗauka da annabawa, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Qur'ani. Yaushe aka yi sai bayan an halicce su an haife su sannan aka tara annabawan aka nemi ne a yi alƙawari da su, wanda duka ba wannan ba lokacin da akwai hadisi bayan wannan ma shi ma da yake mutaba ko ce mushahada na tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala ya halitta bayan ya halicce ta kuma ya kawo annabi alaihi salam ya gaya musu cewa shine shugaban su. Sannan bayan ya halitta annabi Adam akwai wani hadisin ma daban da annabi alaihi salam Allah yake tabbatar da cewa shine sayyidul awwalina ko kuma shine al-khalqil awwal, halitta wacce take ta farko, halitta ta farko. In aka ce halitta ta farko abinda Allah ya fara halitta. Sannan kuma bilizalik akwai hadisai da suka zo wanda suke bayyana cewa annabi ya faɗa cewa ana awwalin fil khalqi wa akhirun fil ba'si. Ni ne farkon abin da Allah ya fara halitta, sannan ni ne ƙarshen abin da aka halitta. To alhamdulillah. Malam mutunan kasance ne wato da daya. To alhamdulillah yan uwa mun ji kowanne darasi daga bangaren su. Bangaren ma wanda yake korewa da dan uwa shi ma da yake tabbatarwa. Ni gaskiya kamar yadda na saurara yanzu na yi zaton yadda tattaunawar tasu za ta kasance ba a irin wannan tsarin. A yi zato na yadda kowa ya cika da tumbatsa in ya faɗi magana zai nuna mana ita. Ga ta sai ya ce ga gurin ga kuma inda take. Haka na so a ce tattaunawar ta zama haka wannan. Wando da hakan ta tabbata. Ai abin da ka kawo nassin hadisin ne. Shi na asalin wancan littafin da bai ba a rubuce mu ba ku nuna ba kuma na ga cikin da bai nuna ina duba ina karanta ba nuna haka ba. In malam yana buƙatar shawahid ne to kamar da afuwa tunda malam ta bai ina wanda ke buƙata zai iya samu kun san abin da na so a ce da in mutum ya ka ai ba wani debate bane ba, hujja ce. Sai ka ce a littafi kaza da na faɗa alhawi lil fatawi misali a mujalladi na kaza a shafi na kaza gashi sai ka ɗauko ka nuna mana hakan kana na nuna misali a takarda ce ai takarda ko kowa zai iya yi misali da shi na so ina ba zan baka dama abinda na so a ce ni daga bangare na tunanin abin ya zama to haka sai daga kawai kowannen su ardin abin yake yi yana faɗar sunaye da bai kamar ka ce wato ainihin da haddace abubuwan su to alhamdulillah Allah ne saka muku da kai littafin ne babu kawai masu saurare na so a ce kun zo da shi masu saurare suka duba za su shi ne zai ba mu wa ta cewa ne cikin wannan amma babu komai ai mintunan ku ya kare wannan ko mintunan mu ne to da ni na so a ce tattaunawa da haka ta zama wato da ta fada ta fi ba da true picture na abin da kowa ya faɗa. To amma kan kala a ba na so a yi magana a yi abin da na so a yi kenan da na so a ce kowa in ya faɗa abin da na ce kaza a littafin musannaf da ka kawo sai a ce to gashi kuma ya ce kaza misali a dalailin nubuwa da na faɗa mujalladi na kaza kuma gashi a jiluni a littafin zakashful hafa da na faɗa kuma gashi na so a ce haka kuka yi da malai ya ce a cikin hawi lil fatawi sai ya ce mana haka yake kaza ne sai ka kuma ga gurin saboda abubuwa duniya ce take kallon ku kuma kuna so ku fitar da mutane ne daga cikin wani hairani
wanda ake cikinsa, wanda ba ku kaɗai ne ƙarshen wannan magana ba a wannan don magana ce ta ilimi wanda malamai da yawa kowanne bangare sun yi maganganu a kansa, illa iyaka dai kowa ya harkar hujjarsa da kuma dalilansa, amma wannan bayanai ne kowa ma zai iya zuwa ya faɗe su, amma da hujja da aka ce in a kawo kowa ya zo kuma ya ce ga gurin ba ka rubuta ba, rubutu kowa zai iya zuwa ya ɗauka ya rubuta, kuma harka ta zamani ina mutum ma zai sace la'alla ya saco abin da ba daidai ba ne, amma inda nushar ka zo mana da ita ka ce abu kaza kaza ce kuma ga inda na faɗi ta ga abu, wannan ina ganin da ya fi fito da abin kiliyari yadda yake, amma ba hakan gaskiya kun yi kokari kuma kowa ya yi abin da ya kamata. Akwai dan uwana sai Jumala Ali, shi ma na san lalle na da waɗansu mutaba'at da kuma abubuwan da ya kamata ya ƙara haskawa a cikin wannan. Allah ya saka kai mai dakta, kuma kamar da kai bayani haka ne, amma ni abin da nake so dan yi magana wajen aka ce na ɗalibai ne da ilimi, to idan ka ba kai istishhadi ya kamata a ce duk wanda zai shigo wurin na matsayin shi ɗalibi shigo da takardar rubutu, wanda ake bukata idan ka kawo littafi to ka ba da mu'allifi na wannan littafi, kuma ka ba da mujalladi na wannan littafin, ka ba da safha, idan akwai ƙaba'a ka faɗa, wannan duk duniya ta yi da wannan ilmanci. Kamar mu da muke karatu na nizamiya na jami'o'i, duk abin da ake nema ka riƙa rifari, duk abin da ka kawo ya zama cewa kana documenting cewa to the source, ka ce ga source da ka samu, shi ya rage ga wanda ya ji din ya duba zai gani. Saboda yanzu yadda ilimi yanzu wai na abubuwan da suke kawo misali aka ce kowanne sai an kawo littafi kuma an ce ga wurin ita tattaunawa da ta yi gajarta abin zai bada wahala. Shi yasa irin wannan tattaunawa tana buƙatar ɗaliban ilimi, idan akwai ɗaliban ilimi da masu za su ɗauka sun san wannan abu, kuma amana ilmiya duk wanda ya san amana ilmiya ka ɗauki wani abin da ba malami ya faɗa ba ka nasarta masa shi ka ce ya faɗa, wannan ba ƙaramin abu bane mai girma a wurin Allah da wurin kuma al'umma, ballantana haka jingina wa Allah ko manzansa. Saka yana daga cikin alama ilmiya duk abin da zaka kawo ka tabbata cewa kana da hujja akan waɗannan ababe da kawo. Kuma wannan tattaunawa alhamdulillah gaskiya ni ban taɓa tsammanin ni ma za a tattauna haka. Yanda abin ya tafi insha Allah na ji daɗi yadda aka tattauna, kuma Allah ya so ya yarda muna sa ran nan gaba za a tattauna irin wannan a samu dama tun da yanzu ne farko. Dole za a samu wasu 'yan shi yasa ya koda a jami'o'i akan yi proposal defense. Shi proposal defense dama baka shirya baka tare zuwa za a tattake ka, kaga lokacin da zaka yi internal shirin da zaka yi ai ya sha bamban da proposal defense. Haka zo external kuma dama already ka riga ka gobe. To yanzu muna ɗauka kamar wannan an ɗan fara ne, insha Allah nan gaban an zo yadda za a inganta abin da yadda za a gudanar da abin wani Allah zai fi haka tun da Allah subhanahu wa ta'ala ya saka. Kaga yanzu kowa ya yi mana ardin abin da yake tare da shi, sannan kuma ya faɗi maraji, wataƙila zama na gaba da zamu sakan zama da za a yi za mu nemi ingancin abubuwan da kowa ya yi ardinsa. Haka yi da marari kowa ya yi ardinsa zai ce to ni da na ce abu kaza ingantacce ne ko bai inganta ba, ga malaman da suka ra'afa shi, kamar yadda dan malam Usman ya bayani cewa malami kaza ya ce to amma zamani ne ake ciki na wato waɗanda ba su da ilimin sun fi masu ilimin yawa, kamar mu da ba mu da ilimin za mu so in an faɗa a nuna mana a ce ga wajen, ai masala ce ake yanzu ka faɗa kowa zai iya kirkirar ma abu ya faɗa, kowa zai iya faɗa kuma ya ce gashi a guri kaza a guri kaza, amma an ka zo min da nusha ta littafi na san ba daga gidan ku ka zo da shi ba, ko baka isa ka je ka kirkire ta a fito maka da ita a yanzu kafin a zo wannan lokacin ba, amma malami kaza mashahuri ya ce abu kaza ba daidai bane, wannan abun bai inganta ba ko wannan abun ya inganta, wato sai a ji malamai shin sun yi hukunci akan wannan matsalar, menene hukuncin malamai akan su, kuma ga dalilan kowa ga inda kowa ya ciro abin. Ina ganin ake wannan gaskiya za ku ƙara haskawa mutane wannan tattaunawar taku, kuma za a ƙara fito da wasu abubuwa na ilimi. Kuma kamar da muke muku yan uwa masu kallo, ba wani tashin hankali bane, wannan matsala ce ta ilimi wanda kuma dama ta gaji haka. Mu a Kano an sha yin haka. Allah ya ji kan Sheikh Dr. Yusuf Ali lokacin da yake cewa anewa Allah wasiƙa, kaga ya faɗi wannan magana, aka tari malamai yu aka ce har gaban sarkin Kano kaza yace shi ma fa ba shi ya ba kaza ne, Allah ya ji kansa kaza ne, ga inda ya gani ga inda ya gani, so haka an saba irin wannan. To amma dai yanayin musamman su wayannan manyan sha'irai namu wanda a dukkaninsu kowa ya musu shaida
da cewa suna son manzon Allah kuma sun zo ne domin kariya ga janabi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da wannan farawa ake gaskiya kuma mun ji dalilan kowa da arjin kowa. Insha Allah za mu yi kokarin mu nazzama abin yadda kowa zai zo da hujja da dalilai wanda suke gamsassu daga inda yake madogararsa. In ya so wataƙila za mu ƙara fada da abin mu samu masana a ɓangaren hadisi sosai kuma su yi hukunci akan yadda malamai suka yi hukunci akan wannan ƙariya, domin wannan ƙariya ce da take wato tana da faɗi da gaskiya kuma malamai da yawa na musulunci sun tattauna a kanta. To zai yi kyau mu ɗan ƙara faɗaɗa ba magana ce ta rigima ba. Kai jahili iri na da baka da karatu bai kamata ka tsoma musu baki a ciki ba, ka kyale wayannan manyan su yi maganar su mu karu mu amfana da abin da kowa zai faɗa a cikin su. Muna fata Allah ya saka muku da alheri, malam Usman Allah ya saka da alheri, kuma ku gaisa dan masu sauraro su gane cewa hidima kuka yi wa annabi. Ku gaisa dan masu sauraro su gane hidima suka yi wa annabi. A'a ku gaisa da Allah masu saurari su sani wannan gabar da aka yi gaba ce mai girman gaske wacce kafirci ne a tsakanin yadda da kuma imani da aka mu bari bayan za a gaisa har sai wannan matsalar an fahimce ta yadda ya kamata, saboda akwai abubuwa da na gani kafin na ɗora wani Allah ba na zo ne kawai da karanta iya wannan bayanan huta da na shigo kuma na yi sallama. Malam Usman kai kana ji malam idan mutanen da haka mas'alar nan da yawa kana ji malam babbar mas'ala ce da ta shafi imani da rashin kallon ku a cikin wannan haka insha Allah idan an ci gaba da zuwa karshen ta to za a kai lokacin da za a rubuta mutuna ba in an fahimta ba gaisawa za ku saboda masu sauraron ai mun uzuri ai mun kula anan akan in aka ji za a fahimci lokacin da za a fahimci yadda abin yake wato wala ali ka ba ta mai karfi suna da mabiya da wannan in an ji karshen mas'alar da bayanan da suke kunshe da ita ko wani abu a tsakanin su babban lamarin kowa yayi magana a yanzu tunda an gajiro da bayanai to magana gaisuwa kowa a cikin su hidima yake so manzo Allah in aka ce hidima ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi na rantsa da Allah abinda nake faɗa shi ya dace da koyewa Allah ka ta manzon Allah idan malam kana ce abin da yake faɗa shi ya dace ma na rubuta abin da yake kawo wallahi tallahi ina neman wani abu da kai ya ba rantsuwa ne ba rantsuwa kai kake kafirta mu ba da Qur'ani malam wai be Qur'ani gashi abu akan Allah shi ya kwanta munafiya wallahi tallahi hikima zama mu anan gurin wallahi tallahi ina zo ai hikima ta ne hikima ta shirye al'umma ba ku da hikima anan gurin idan an je gabar da za a rubuta za a je to ya kamata lalle amma wannan gabar matsala ce ta tauhidi da shirka abin da muke to malam ka kawo inda aka saba tauhidin mana muna so ka kawo mun kawo maka a ina mun kawo ina ka kawo nuna inda ka kawo muna so ka kawo wannan abin da kuka yi yana nuna mana inda ka kawo inda aka saba hadisin ma nuna yake da kalma ta la ilaha illallah da ka kai kake so ina so duk masu kyamara su dan katse ba daidai bane ba ba inda muka saka wa shari'a kana ce wani magana hadisi ne da yake da shirka kowa ya sai ka nuna mana a ina ya shirka a ina ya nuna mana abin da muke so da ku ko kun yi magana ina zuwa ba da Allah ka rubuta tambaya da ai ya tambaya ya ce nuna mana inda ya zama shirka ka nuna mana inda ubangiji subhanahu wataala a cikin suratul zukhruf aya ta 14 ya ce waja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin Allah ya ce duk wanda suke wa annabi suke cewa Allah yana da juz'i to hakika kafirci ne mabayini wannan ma ya katse wannan shi ne ayar Allah Malam Usman abin da ko ta dama mun san abin da yake kafirta idan ba ku ci gaba da Allah ne kafirta ga tafsiri ai ga tafsiri baka bude ba gashi da mu ka ko ya bugu shi kuma mun da ka abu shi kuma mun da ka ba da ma karanta mun ba mu da ma doka an kare ya katse ne mana abin da yake na wanda da naji ko mai wallahi ba kyauta mana kuma mu yi harka ta mutuntaka da dattawa ba ku nuna ta a nan gurin ba kuma kun nuna mana cewa ku yara ne ba gaskiya kuke nema ba ya muka girmama ku mu mutunta ku mu zo mu saurare ku ba ku ka'ida da rules ku yi wannan abin mu tsaya mu saurare ku ba yi hukunci akan kowa ba sannan kuma da wannan Allah ya saka mu ina zuwa ba shiru da ba cikin kalama wannan shine rashin girmama mun da kuka yi
wannan shine rashin martaba mu da kai ina menene ai shiru dan Allah kowa ya shiru yo Allah jama'a ku masu hankali me illa dan zarar an ce ku gaisa da wani shin kana yin abin da dan kanka ne akwai wanda na faɗa kafin ne akan ka ba zai iya mutuwa me in ya ga dan uwanka musulmi kuna yaban manzon Allah kun zo kun tauke kun gaisa da shi sai me ina cewa wannan abun mun yi muku shi a Saudiya duk nan ba wanda yake nan a cikin su kun zauna da ku a Saudiya kun rungu juna kun gaisa da junanku wannan baka kafe ba wannan abu duniya ce take